Hassan Makeup a auren Ihsan da Madiyyan. Fulde Gombe ta bankaɗo wasu manyan suruka akan Umar M Sharif. Labari da dumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan shararren dan masana'antar TikTok din nan, wato Hassan Makeup. A yau ya fada jerin waɗanda suka je auren yar Hafsat Idris, wato Ihsan, inda dai muka hango shi tare da wannan shararren dan masana'antar TikTok din nan, wato Daddy Lola, inda aka hange su dai suna ta tsola tsiyarsu. Masu sauraron mu ba zan dai cika ku da surutu ba, gare ba ya bayan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Wallahi na yi kyau billahi lati na kyau, Allah gana gudu biki na bala'in kyau billahi lati. Dan Umar yake safar man tate, wallahi ni biki ya ga na rantse da Allah. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine za ku ji cewa Fulde Gombe ta bankaɗo wasu manyan suruka akan Umar M Sharif, bayan da ake ta zargin Umar M Sharif shine yake ƙara lalata 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood, musamman ma irin su Maryam Yahaya. To a gurguje maganar dai gaskiya shine ita Fulde Gombe ta fito tana magana ne akan mazajen da suke ta wahala suke nemo 'yan matansu kuɗi ba tare da sun ciyar da iyayensu ba, musamman ma iyayensu ba su da ƙarfi, su ne kaɗai suka dogara da kansu, amma kuma ba sa taimakawa iyayen. Gaskiya wannan abu bai ba. To aka hakan ne dai ta fito ta tofa albarkacin bakinta. Masu sauraron mu ba san dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Ana ta magana ke wallahi tallahi kin sa yan mata kaza a'a wallahi tallahi dama duk in ka ga bebinka ba ta yadda da kai ba, to ba kashe mata kuɗi kake ba. In dai zaka kashe mata kuɗi bayan da za a yi ka kawo naka problem din, wallahi tallahi ta yi maka. Ai idan ka sake zaka ga an sake maka, idan ka rike kai ma za a rike maka. Na ta buku rayuwar na tribe ba ta ne, ka bayar a baka, in ka rike kai ma sai a rike maka. Ba yadda za a yi baka ba wa mace kuɗi ba ita kuma ta baka haɗin kai, dole sai ka bata kuɗi. Do gidanmu akwai mutane za ku dinga jin hayaniyan mutane, ba ku da matsala da wannan, ku dai abin da yake gaba ku ga bidiyo da ba ruwan ku da jin hayaniyan mutane, budade ba ne a gidan naku. So dole ba sai ka kashe mace kuɗi, in ka kashe mata kuɗi sannan ta yadda ta baka haɗin kai. Bayan da za a yi ba za ka kashe kuɗi yarinya ba ita kuma ta ɗauki kanta ta baka.
kawai abin da ban goyi baya bane shine ka je ka gama shahada ka mutu mata ka wuni ranan nan ya gama dukan ka, sanyin nan yanzu an fara hunturu, sanyin nan ya kare akan ka, baka nan baka can, ka je ka dauko wancan dilan ka kai can, ka je ka dauko wancan sit din ka kai can, in kai mai daukowa mota ne tourist ka je ka dauko moto ka biyo hanya kana tsoron yan kidnapping da wawa, haka ka sai da rayuwarka, baka dauki kudin nan ka ba mahaifiyarka ba, ka dauka ka je ka ba yar mutane, ita kuma ka ɗebi jikinka ka je ka ɗan cikin motar nan ka ɗan shashafa ta ce ba ta so, a'a ka ce ta baby zo mu je hotel, ta ce ba ta so, to kanwar babarka ce da ba za ka batta ka je ka nemi wata ba? Wallahi tallahi in dai za ka yi irin wannan sadaukarwa ka ɗauki kuɗi ka ba yarinya ka buƙace ta biya maka buƙata, ta ƙi biya maka buƙata ka batta, suna nan. Idan wata ta ƙi ka, wata za ta so ka, a lokacin da wata ma ta ƙi ka, a lokacin wata za ta ɗauke ka sabo dal, babu abin da ya mata zafi. Da haka dai ban goyi bayan ba ka je ka gama sai da rayuwarka, ka gama neman kuɗinka, ka je ka kashe wa 'yar mutane kuɗi, wai ka buƙace ta ƙi, kuma gobe ka ƙara yadda ka zo ka saurare ta. Wallahi ka batta. In dai za ka shiga mota, ta shigo mota, ka ga ta shigo maka da babban hijabi, ta taho maka da ƙanwarta ko ƙaninta, to kaɗa su sauka maka a mota. Kana kai wa yarinya tafka a cikin mota, ta ba baby ka bari wannan abin haramun a gidan wa ya zama haramun, ta baka haƙƙinka, in ku ta hana ka ta sauka maka a mota, in ka ga ƙawarta ka bi ƙawarta, wallahi tallahi ka bi ƙawarta. Na yanzu cin amana ya zama ruwan dare gama duniya a soyayya, kawai ka bi ƙawarta, kai ma in kai wasa tana nema da abokinka baka sani ba, kuma mu mata ma mun fi ku munafurci. Yanzu zaka samu bib ɗinka ne wanda kuka shekara 5-6 kuna nema, wallahi ta zaka ka je ta nema da abokinka, ka samu ma tana fita da abokin naka, ka ɗebi sauran abokinka in kun yi aure, gwara ma tun kafin a je ga nan kai din ka fita da ita, kai mai abin mai dungurgun din dauki kayanka ka fita da ita, ko ka shishafe kayanka a cikin mota. Na gaya muku in kun dauka, in ba ku dauka ba a dinga yi muku wayo, don wallahi tallahi sai ka je abokinka yau budurwarka ciki ta ce taka ne, kuma wallahi lali ba naka bane, kuma duk saken ka ne, kai ka fito a biran wasa, kai gawawa. To masu sauraron mu a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar memman kanin su. Kun ga dai yadda aka hango wasan makeup tare da Daddy Lola da dai sauran 'yan masana'antar TikTok a auren 'yar Hafsat Idris, inda dai aka hango su suka je domin su ga abin da yake faruwa, inda dai suka je suka ci karo tare da Daddy Lola da kuma Hassan Makeup, inda dai muka hango wannan shararren dan masana'antar TikTok din nan wato Muslim Bestie, inda shi ma dai yake magana akan cewar ga Daddy Lola ga kuma Hassan Makeup masu mana surutu a masana'antar TikTok. Sannan kun ga yadda Fulde Gombe ta yi kace-kace da mazajin da suke nemo kuɗi suke ba wa 'yan matansu ba tare da sun ciyar da iyayensu ba, inda dai ta ja kunnensu bisa haka. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.